ga mabuɗin alkhairi. Zikirin bayan sallama daga wutiri. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya kasance idan ya idar da sallan wutiri sai ya karanta wannan zikiri sau 3, sai ya ɗan ɗaga muryarsa yayin da yake faɗan cikon na 3. سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس. A wani ruwaya aka ce yana ƙarawa da wannan kalma a ƙarshe. Rabbul mala'ikati war-ruh. Kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku tura ma 'yan uwa musulmai domin su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.